بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. شو ما قبى باروق يا يوم دتجاني سون عندناك بات دنجي مجي أهرني أمشي مشي رفيرا يا داد الزماني قاكيل ميواك دان علي ملكيني نابرا وجن شهو رحام نتجاني إن أنفدي وانيني ميبرق بچنيني دومينكو وينفيرا باميزني بيسيني نامونانا أيوك أمانكو مچيواني نابكي دبرحام ميسان أهواني ni na badi dayani ni yanzu a cewani ni yadda nake dinnan mai son magana ne ni amma yanzu a gausi al'ari hu rabbani Allah kai ne Allah mai tsarkake zamani yan har ya gurbata karshen dukkan karni bawa daga bayinka zai zan masa sabuni yau dai Ibrahim al'ari hu rabbani gausu samadani wannan da ya shirye ni alkaulai anyati ke tsarkake zamani shi rabbu ya deshi kowa ya sani aini tuntuntuni na bishi na karbabba imani domin shine gausar samadani rabbani ya ba wani sai shehu burhama azamani shine ya jibance ni min dama zuwa hauni min dama zuwa fain hauni wai rama abocin ta burhama na tijani shi dan bawan Allah ya mama ya zamani alje da mutanansa dawabu da hauyani dukan abu baje burhama muke gani kwa kuskure ya baudi ya kuskure imani Allah shi kiya shemu amin mu fadi harni ni akilu mai waka dan aliyu milkini na gaskata burhama ya zuci da burhani kaina da kaba gausi ya arihu rabbani na miƙa wuya gonka burhama ka shirye ni bana wata ta baba ba nari ya sabani Allah yana shaida ya ji ni yana gani kan abin badin din nan in ya zama sabani Allah shi kiyaye ni amin amin shehu rahama ka girtani kai ne da huwa cewa hore mini rabbani in so ga masoyan ka Abraham samadani gausu samadani wannan da ya shirye ni ya mu jama'ar Allah na buga kiran dangi har ya raba lemanya dukkan mu na zamani lalle mu bi rahama amma kuma dama ni ni kan tuni na bishi sai dai kuma cewa ni mai yawan kazanta ne dauda ta dushashe ni sanya sabulin naka rahama ka wanke ni jirgin ka yake daukar dimbin jama'a har ni sanyani a jirginka burhama ka bishe ni kowa shiga ya tsere ba ma wani sabani ba kace nace o o umba ai masa gwangwani saba da mutan kirki ka kwaku da imani sa ja ka zuwa hairi har ka sani rabbani tsoron mutuwa ba ka e ba ka kuma alhini sabo da mutan kirki zai karfafa mai rauni zai kyautata mai muni zai kamsa ta mai karni zai tsarkaka mai dauda tamkar da cewa ni yayi kwasai kwasai zakyo wane wankin birni babban sutura gausi ka nan lika zamani ka kyauta ta halinsa da yayi matukar muni lalle mu yi wa Allah godiya mutan birni kai har da mutan kauye mu riba ta zamani balle akalin waila mun kwabo da imani saduwa da burhama ta samu muna gani ba ganin idanu ba haske daga rabbani kowa shiga ya samu ya karu da imani mai ki kuwa ya tabe ya tambala husrani Allah shi kiya she mu don Ahmadu Tijjani gyara shine kimci cinyar gaba ce bauni tambaya ka dan amma kai fargaba ce ni ne don do akalin waila ba mai zunubi sai ni girman kudura Allah yardarsa ta sanya ni na sadu da kai gausi burhama ka sanya ni rundunan mutan kirki burhama ka sanya ni in za ka yi gwanjon su gausi ka hada harni kan gani tsarin gausi maula ya suturce ni kar ka bar wa shedani dama ya nakalta ni ya da na turakarsa wai za ya farauce ni taimake ni tsamo ni idon gashi lahanta ni hasalin ina nuni da shi a zuba harni sai dai ga kisantawa ba mai rigima sai ni namuna na ayuka amma kuma cewa ni na fake da kan shehu mai son abuwa ne ni zan san nasararunka na kyauta ta tsammani komai na bid'a aiko burhama kana bani dama hikimar Allah live dai on Facebook اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولك ولكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره وقداره سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله